Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa ɗalibai da masu kallo da saurare kamar yadda kuke gani insha Allah har yanzu dai muna ci gaba da ba da darasi akan sanin baƙin Qur'ani. Insha Allah ta'ala kamar yadda muke ta bibiyar karatu muke ta karatu to gashi mun sako kuma kan misalan cikin Qur'ani. Sai a biyo ni a kuma ganin me muka kuma samu in Allah ya yarda. Yau karatunmu na yau ya bada misali akan a. To harafin gaba shine b, idan ka hada zai baka abi, sai na gaba akhi. Dama kamar yadda na faɗa muku a baya ɗalibai, wannan ja ne sai ka ja shi. Akhi, fi ha dini hina fima zawi nuri banati tamida. To insha Allah ta'ala ɗalibai kamar yadda kuke gani wannan misali ne na cikin alƙur'ani. A ƙur'ani za ka gansu ana ɗan samun waɗannan ɗan kwatin ɗin da aka gani yanzu akwai su cikin ayoyi daban-daban. Kuma wasu na tambayar cewar mu 'yan wanne gari ne, 'yan wace jiha ne, 'yan wace ƙasa ne. So mu dai a Najeriya muke, mazauna garin Kano a kuma ƙaramar hukumar Nasarawa a unguwar Giginyu. Kuma mu da muke wannan ta abubuwa ne kaɗai bane ba kuma taimaka wanda su ma malamai ne, kusan ma in ce abin da ba za a ce ni na fi su ko sun fi ni ba, illa iyaka dai kowane ya ƙoƙarin ba da irin tasa gudunmawar. Kuma ni ma ba wai na iya bane ko kuma na fi su iyawa, a'a yanayin tsarin aiki ne aka gabatar da ni akan wannan program ɗin a haka. Kuma abin da muke fata daga gare ku 'yan uwa, ku yi mana fatan alkhairi. Kuma kamar yadda kuka sani ni da sunana Dan Albarka GGY. Kuma a ƙarƙashin tsarin wannan tafi da wannan karatu akwai su Malam Tahir Muhammad Mukhtar Giginyu, akwai Umar Ibrahim Said shi ma Giginyu. Su wayannan manyan mutane malamai guda biyu da su muke wannan harka. Muke ta ƙoƙarin wannan gabatar da wannan gudunmawa ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So haka ku taya mu da addu'a, Allah ya taimaka mana kuma Allah ya taimake ku. Abin da duk yake damun mu Allah ya mana maganin sa. Allah ya faranta mana ga baki ɗaya mu albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana sansa dan arzikin sa sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.